kamar reality na wasu mutane. I know Dr. Abdulkadir for quite a long time. Na san irin sa aikin da barista Aisha suke. They are in two different realities. Misali, due to aikin ita barista Aisha, she will have experiences. Misali, ta ga abubuwa da yawa waɗanda you cannot kamar ka ce ka fixing lens da take kallon abu ka ce lallai sai ya zama na kowa a cikinmu. So lokaci idan Dr. Aisha tana ta kawo realities ɗinta, sai ni ba ne wannan realities ɗin sai na gaba haka. Misali da barista Aisha ta bayar. A cikin mutanen da mai martaba sarki Sunusi ya fita daga gidan yari last azumi da ya wuce, akwai matar da aka samu ita mijinta ne ya ci bashi na wajen I think 2 or 3 million naira. Da ya ci bashi in brief sorry, sai ya sa a matsayinta na matar shi sai kamar ita zama mai grantor ɗinta sai ya gudu. Wannan sai a wannan dalilin sai aka kai ta gidan yari. So if yanzu misali ta yaya za ka kamar convincing wannan matar cewa namiji bai zalunce ta ba misali. So akwai waɗanda suke da irin waɗannan memories wanda abin da kuma it's not always black and white, like waɗannan are right waɗannan are wrong. Ina gani abin da ya kamata mu fara yadda kenan cewa dan wani yana advocating for these issues ko kuma wani advocate ko kuma wani sai wani ya dinga ganin cewa ai kuma magana da Dr. Abdulkadir ta karshe na cewa kullum ana cewa musulunci ya zo. Ni ina gani with due respect from my little experiences, gaskiya mutanen da suka fi magana yawan kawo magana cewa musulunci, gaskiya mutane ne yawanci mutum ne kawai zai ce ya kamata a yi wa mace kaza, a yi wa mace kaza, a yi wa mace kaza without mention of any religion. The next thing is somebody will say ya za ka zo ka dame mu da magana right kaza da kaza bayan musulunci ya ce kaza. Me, I felt it's happened largely from that angle, not from the other angle. Thank you very much. Thank you so much. Za mu ɗau 2 questions sai 3 questions. Sorry da Allah. Muna so mu yi takaita jawabi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Raliya Zubair Muhammad da College of Education. Tsare College of Education. To gaskiya sanda aka kira ni aka gayyace ni wannan makala. Topic din ne ya fara jan hankali na. Sai kuma rajin malam ya dan yi bayani kwatan kwashin abin da nake tunani. Ci gaba da rashin ci gaba ko ci gaba da shi baya. A wannan matsaya za mu kalli ci gaban da shi baya. Sai ya kawo wata kalma wacce nake tunani ka tafi dacewa. Wato peace of mind. Duk a rayuwarmu peace of mind muke nema. Ko a aljanna abin da muke nema kenan. A kabari shi kake nema. A rayu duniya ita muke nema. A gidan aiki ita muke nema. A gidan aure ita muke nema. To yanzu mace a rayuwar nan da ta yanzu da ta da tana samun peace of mind, tana samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar shi ya kamata a ce mun kalla. Macen yanzu da ta da tana da nutsuwa da kwanciyar hankali ko kuma macen da ko kuma nutsuwa da kwanciyar hankalin macen da na yanzu iri ɗaya ne ko kuwa akwai bambanci. To in baka duba da ƙarshe da duk an safa guda ɗaya ce. Duk matsalarmu da ci gabanmu da rashin ci gabanmu da nutsuwanmu da kwanciyar hankalinmu duk ya danganta da gidan aure. Duk matsalar rayuwar ƴar mace tana gidan aure, da matsalar da ba ma rayuwar mace ba gaba ɗayan society, gaba ɗayan al'ummarmu matsalarmu tana gidan aure da ci gabanmu. Muna da peace of mind a gidan aure, namiji yana role ɗin da Allah ya ɗora masa, mace tana yin nata. Ni shekara ta 55 yanzu, amma zan tuna ina ƙaramar yarinya dare da kuɗin kitso sai mahaifin ya ajiye. Kuma a lokacin nan mahaifiyar muka mai yadda malam ya ce tana sai da abubuwa, tana sai da sukari, tana sai da magi, tana ɗinki, tana yin abubuwa da yawa. Amma wannan bai sa mata ido akan tana da wannan kayan ba. Za mu kitso za a yi mana pencil in baki da pencil, in ban da pencil bari sai abanki ya dawo. Zai zo bani pencil, hakkinsa ne. Kuma in ta siya zai ce me da me aka yi yau duk zai biya. Man namijin yanzu yana yin wannan? Namijin yanzu yana yin wannan? Duk mun ba mun fita aiki. Kullum muna tafe an sai miki mota kina tunanin wai an miki gata, an sai miki mota kin tafi kin kai yara makaranta, kin je kin dauko su, kin tafi gidan reka a da, kin tafi gidan nepa, kin tafi gidan natel a da. Magine ma ko plumbing matsalan kai da ta wallahi miji kira ki je kirawo shi ya zo ya gyara miki. Mijin yana zaune yana kallon ki. In ya dauki nasa ya boye, naki shine naku, nasa shine nasa. Namiji ne nawa a yanzu yake tsallakewa ya ban mace babu abinci sai a tsince shi a wurin mai shayi. Ya sha abin shago shi ya kara gaba. Nauyinta ne ta kula da kanta, kula da 'ya'yanta, wata har da iyayensa.
amma matan nan da ke yawancin mu ma da namu matsala kamar da malama ta faɗa haihuwa duk shekara haihuwa ga matsala a gabanta sai a ce bikin ce kake haihu sai yahudanci ne to yahudanci ya wuce a tafi an baki babu abinci an fita an baki babu sutura babu yadda zaki matsaloli kala yanzu yau bai fi sati ɗaya ba na kai wani yaro entrepreneurship da ake wani program na koyon sana'a yarin ya zo min wasu ta taɓa min aiki sai ke zuwa gaishe ni sai ce aikin da kake sai ya ce wai yanzu yana yin sana'ar ɗaukar pipe a gidan roba na ce wannan ba sana'a ba ce ƙarfinka zai ƙare sai ne wa yarinyar waya ita wata na ce ki zauna da yaron nan ku shawara da mahaifinsa zan kai shi entrepreneurship inda ake program ya samu sana'a ya je ya karatu ko na carpentry ko na electrician ko na wane ne ya samu sana'a da zai koya ya rike kansa sai da ce ai umma babu zancen wani shawara da mahaifinsa yau dai zan gaya miki abin da nake ciki yarinya da taimun aiki yarinya da taimun reno ya ta 25 years wacce taimun reno ta ce tun da na auri mutumin nan 'ya'yanmu 5 da shi wallahi tallahi bai san ci na bar sha na da suturata ni nake wa yara na komi da haka wata shawara ma ke ce wai sai ya zo mu shawara babu wannan magana ni kawai na amince duk abin da ga dada ce ki yarinya na wanki take yi a rayuwarta wanki take ƴaƴan na kuma duk ta saka su a sana'a babu wanda ke zaman banza ko wannan sai da sana'a ta burge ni matuƙa na ciki turo shi yanzu already har ya fara aikin nan Allah su kuma kai magana ziyarar na har ya fara zuwa wannan aikin dan haka matan mu gaskiya muna da matsala akan kanmu rashin sanin wace ce ni da zan kwato wa kaina haƙƙi sai mu saki jiki komai namiji nan yanzu ba irin da bane mazan yanzu ba irin iyayenmu bane gaskiya don haka peace of mind din mu a yanzu ba za mu iya compare din shi da na iyayenmu ba wallahi iyayenmu za su kwanta su yi bacci har ai sallar asuba amma ta yanzu ina shi ka samu baccin mai hankali ta farka tun karfe 3 ta fara sallah tana gaya Allah shirya mata miji ya shirya mata yaya ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali mara hankali ce za ta juyi ta ma san Allah ba haka za a yi salata a kunnanta ba ta ma san Allah ba ta kai masa afwan na yi zafi da yawa kuma ba lokaci afwan Allah ya saka da alheri yan uwa amma dan Allah wannan forum nan a ci gaba ana budawa ana shigo da abubuwa za mu dinga samun karuwa kuma insha Allah za a dinga kawo canji a cikin society Allah ya saka da alheri ayi abubuwa da Allah na yi zafi da yawa. So assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Aisha Isa. Tambaya ta ga last speaker malamin da ya yi magana ƙarshe ko kuma Malam Abdulsalam magana ta a kai ne. Yawanci idan aka ɗago maganar mata ko magana ta wani 'yanci ko haƙƙi na mata yana zama very sensitive a cikin al'ummar mu ta Hausawa. Kama akwai wani gap ne ko misunderstanding da muke da shi na wannan al'amuran. So abin tambayar shi ne shin addinin musulunci ya ba mace 'yanci? Akwai wasu 'yanci da ya bata? Shin akwai wani gata ko haƙƙi da addinin musulunci ya ba mace a cikin rayuwarta ko mu'amalolinta ko rayuwarta ma ga baki ɗaya? Saboda mafi yawan lokaci duk sanda aka ɗago kamar sanda ake shirin passing Child Rights Act a Kano State ya janyo controversial maganganu da yawa wanda ko a elementary karatun addini da muka yi akwai littattafan da suke da babubuka na haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu, haƙƙin iyaye akan ‘ya'yayensu, haƙƙin miji akan matarsa, haƙƙin mata akan mijinta. Amma daga sanda aka ɗauko magana ta rights a tsakanin al'umma musamman na most vulnerable mutane cikin al'umma wato mata da yara wanda ba ma ɗauko dama magana masu bukata ta musamman sai zama very sensitive, sai zama defensive, sai zama al'amari wanda ba shi kenan ba. Kwanaki akwai wata interview da na yi da Freedom Radio ranar International Women's Day da ya wuce. Theme na International Women's Day na wannan shekarar digital wato maganar innovation, ma'amalan mata a mathematics, entrepreneurship, computer da sauransu. So headlight na interview din shine mata su fito a dama da su ta fannin entrepreneurship, mathematics, sciences da sauransu. Gwara ki zarra ki san followers da yawa a ce kin kirkiri jirgin sama akan a ce ga kin san followers saboda kina rawa a TikTok ko su social media abubuwa makamantan haka. Amma feedback na abin yaya barista Allah ya ce mu zauna a gidajen mu zaki ce a fito a dama da mu kamar irin arnanci ma kake kokarin ka kawo. Sai ya kamata mu dinga highlighting waɗannan haƙoƙi da addinin musulunci ko kuma wannan gata da addinin musulunci ya ware wa mata ba ga
mazan kansu ba daga matan kansu ba har ga mazan kansu saboda da yawa suna cikin domestic violence suna cikin bully ba su ma san cewar wannan violence bane gare su ko kuma suna ganin wannan western ideology ne a'a bature ne ya ba mace damar cewar